wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajirni fi musibati wa inna lillahi wa in murja ke ni ya wai ya abin a cikin falo murja kina da hankali kuwa a'a wallahi da gaske kuma zo ki tafi kin ishe ni ya kujera a falon ki zo ki la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a na shiga uku na lalace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una shi falon da ba za ki je ki TikTok ba sai ki dauko kujera ki shigo da ita nan Marja wani zunubi ne don girman Allah na ɗauko ki da kawo ki gidan nan don martabar ubai na shiga uku na lalace jama'a kai Marja wace iriyar rayuwa ce wannan haba da Allah haba ni fa gaskiya na zamu na gaji fa ya za ki zo ki sa ni a gaba ta inda kika shiga ba ta nan kika fita ba abinci ma ba za ni bari in tashi in san inda dare yayi min isa in kici in kisha ki sani a gaba yau kwanan ki biyu ban ci ban sha ki zo ki sani a gaba duk wannan abincin ke na kawowa ki ce mini waye mutu waye farko ki gama ki tafi inda kika fi kauri wala koma zaki ni ba zan iya ba da wannan daman plate hudu kike ci ko a can ma to ni kin sani a gaba duk dan Allah daga cewa ta kiya ban ta gashi nan yunwa ta nuna ni yunwa ta nuna tsakanin da girman account dina fa yayi kasa yau kwanan ki uku kina min zuriya ba cin yau ba na gobe gaba kin ga duk wannan plate din ke ni wala nan masifa da waye mai ta ba zai yi ba wallahi ba zan iya miki ba Marja wallahi ki zo ki tattare na kenan dama ba abin da kika zo min da shi gidan na aiko ni me ma zan yi da wannan manyan kambala in suka tashi in suka yi girma da yawa ba ki kala rayuwata ina zaman zama na a gidan iyaye na kika je kika fito da ni kika ce in zo in taya kira na zo zan taya kira ni ci ne da ni kin san ina da cin abinci ni biki gaya mun ba ni tun farko biki gaya mun ga halin da kike ciki ba tsaya mu yi wa kan musulhu tsaya mu yi wa kan musulhu da kika san kina da ci dan Allah ki saurara mu da kika san kina da ci sai ki ce mun najamu na zo gidanki amma fa buhu kaza nake cin abinci kwano na san kina da ta ya zan san kina cin abinci sai gashi don in kudin account ina kin karan min da shi kudin account ni ina ruwa ai ya ishe ki haka wallahi biki isa ba ni na sha ne gaba ɗaya yarinya nan kin bi gaba ki ɗaya kin bi kin karan min da ruwan jikina ko account ina zuba ni da naira 5 ciki kama hanya ki tafi ku samu Allah ya kiyaye ubangiji Allah ya tsare ungo dan walakin hada ki ba ta tafi Allah na god hada kai don ubanka ku dauka ku da wadannan kullen nake ba gaskiya tsakanin da Allah ban yarda da su ba dawa ne sabzo ya siyar min to wannan fa ba Marja na fuskanci kamar sai na miki sai na zazzage ki tukuna in ga da me da kika